Batun auren ficecciyar jaruma Halima Yusuf Atete, ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar fina-finan Kannywood, ya ja hankalin masu kallo da masu bibiyar su a shafukansu na social media da ma 'yan masana'antar ta Kannywood. A 'yan kwanakin nan ne dai maganan auren Halima Atete ya ƙara ƙarfi cikin masana'antar fina-finan Kannywood, wanda hakan ya sa duk inda aka samu 'yan fim sai ka ji suna labarin. Bayan ga haka ma labarin ya ƙara ƙarfi ne yanda aka ga na kusa da ita suna ɗora labarin a shafukansu na social media. Ɗaya daga cikin makusantanta, Isa Bawa Doro, ya tabbatarwa Notflix gaskiyar maganan auren, inda ya shaida cewa ai an ma ɗaga auren ne shi yasa ba a yi ba, domin an shirya za a yi auren ne a cikin wannan wata na Disamba, amma sai aka ɗaga shi zuwa sabuwar shekara. Ko shin wa Halima Atete za ta aura? Ya amsa da cewa har yanzu babu wanda zai iya faɗa maka mutumin da Halima za ta aura, domin kuwa hasashe yake yi, amma hasashen da mutane ke yi shine ana zaton Isiyaku Feruz, mawakin siyasan nan da ya yi tashe wajen wakar Buhari da jam'iyyar APC, za ta aura. Jarumar ta ɗauki lokaci mai tsawo tana soyayya da mawakin, kuma soyayyar tasu ba a ɓoye take ba, domin sahun zaman Halima Atete a harkar fim babu wani wadda aka taɓa gani ta bayyana soyayyarsa a fili kamar tasa, saboda haka ma aka fi kyautata zaton shine angon Atete. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da dumi-duminsu.